Mrs. Kaihan. Bale. Camera plena. Action. Action. Da Mrs. Kaihan ta da lady wai da da mini barakati chi za au ta yo zai klo ta ba khpala fikar waka za da kum zai ta da kum zai au bal bai tar ta da lai kawam wai da shundu nawa da bano au da rukhsara nawa zama gilala khpala bakhta wala yara nawa ستا په تنګي کې به مې خپله څیره وکتله په کومه ورځ چې به له ما سره هنداره نه وه چې تور بود.